Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, a yammacin jiya Laraba ne aka samu ɓatan wasu 'yan makaranta a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, a tsakanin bodar da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda aka samu ɓatan matan a tsakanin bodojin ƙasashen guda biyu. Haka zalika za ku sake jin yadda a gobe ne ake son tattaunawa tsakanin hukumomin guda biyu, hukumar ECOWAS da kuma ƙasar ta Nijar za su yi zaman tattaunawar sirri a goben. To kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha, na farko ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar an ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla. A yammacin jiya Laraba ne aka samu labarin ɓatan wasu 'yan mata a ƙasar ta Nijar, a tsakanin bodar ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar ta Nijar, wanda ake tunanin 'yan bindigar ƙasar ne suka sace wa'annan 'yan mata suka yi garkuwa da su, duk da dai an san wasu manya-manyan kuɗaɗe za su nema da kan cewa a basu, duk da dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya ɗaukar wa alƙawarin 'yan ƙasar cewa zai kawo ƙarshen wani ta'addanci a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A yanzu dai Janar Abdulrahman Tiyani ɗin ya ɗauki ɗamarar ci gaba da zaƙulo 'yan ta'adda a sassa na ƙasar ta Nijar domin kawo zaman lafiya. A gobe dai ake sa ran tattaunawa tsakanin hukumar ECOWAS ɗin da kuma ƙasar ta Nijar domin tattaunawar sulhu na diflomasiyya. A goben dai ake son dai a tattauna domin kawo wasu ingantattun abubuwa a ƙasar ta Nijar, domin irin yadda halin da ƙasar ta Nijar take afkawa a halin yanzu. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.